wato kamar sojan yaki abu safiya bai mutu da ba kake a kan zai da su kun ke wuri bai kake tsammani yanzu da Muhammadu muka kama maka sake ka mu sake ka amma mu kama Muhammad sai ke wallahi na zafi ku kashe ni akan manzon Allah annabi Muhammad yana Madina ta yaye ku ne na zafi ke mutu a gaban akan a ce ga daya a samu labari ya soke a kan Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata ta yi ne kalli ya ce wallahi ban taɓa ganin ƙauna da soyayya ma a aiko ahadan yuhibbu ahadan taqulla ahli muhammadin muhammadin ban taɓa ganin yadda mutane a duniya suke ƙaunar wani irin yadda sahabban muhammadu ke ƙaunar muhammadu ƙarshe ta kama su bakai ya ta haka da bai haku bayan allah ƙaunar allah ƙaunar manzon allah a kowane lokaci shi ne alama ainihin wato imani wajibin mu ne mu zama to muna girmama littafin Allah muna girmama sunnan manzon Allah kira da nan cikin Allah tabbata gare shi idan mun haka mun nuna kaunar mu ga Allah subhanahu wa ta'ala Allah madaukakin sarki zai kara sanya wa rayuwar mu